mini tarbiya. Allah ya biya ki uwa ki share kuka na har abada. Kamance halaccin da kika yi mini mama na. Mini tarbiya. Allah ya biya ki uwa ki share kuka na har abada. Kamance halaccin da kika yi mini mama na. Kadaici Allah wanda shi ke mun komai a nufinsa ne ake yin nomawa ta rana ai mai ka tsaya mini ya zamto dagata ni mina zamto jarumai in yi tambaran umina wadda take ta share kukana. Dan har abada ba kan kamar shi ma'aikina. Sa'alihi sabai ba su fita cikin baitoci na. Allah ka sa umina wadda take da share kukana. Allah ya biya ki uwa ki share kukana har abada. Kamance halaccin da kika yi mini mama na. Mini tarbiya Allah ya biya ki uwa ki share kukana har abada. Kamance halaccin da kika yi mini mama na. Sai ina karami in nai kuka ki damu dare rana. Allah tsare ki da dukkan shari mama mai kyawun suna. Lotan da take yin raino na yi rashin ido amma momina ba ta yin kyara gona. Ta ce da ni kullum na riƙe Allah ilahu makagina. Sama nasara a cewar ummina mi share kukana. Allah ya biya ki uwa ki share kukana har abada. Kamance halaccin da kika yi mini mama. Mini hanya ta ilahu makagi na ce in rike jure komai za ya faru dare rana har abada. Kufici na biya banki babu uwa gona. Allah ya biya ki uwa ki share kukana har abada. Kamance halaccin da kika yi mini mama na. Na cikin su iyaye bintu wa'anda sun kai rarrashi. Raba lafiya a sa'in fuskata su ba nau'in feshi. Allah jikan su ya sa aljannata zama koma mai danshi. Amin na rufe da albarkar Mahamudu mai daɗin suna. Allah ya biya ki uwa ki share kukana har abada. Kamance halaccin da kika yi mini mama na. Mini tarbiya Allah ya biya ki uwa ki share kukana har abada.